wata 30 muka yi muna yaƙi, amma Najeriya a ƙarƙashin General Gawan da kuma marigayi awo da awo yana ministan kuɗi, ba a ci bashin ko sisin kwago ba. Amma yanzu wannan fitilar da ta so a arewa maso gabas, gwamnatin PDP ta kanta ya da gudu ta je wurin majalisa, wai a ba ta izinin ta ci bashin biliyan guda, wato dubu sau dubu na American dala, don ta je ta yi wannan yakin. Sojojin da aka sa a yi ha'incin zaɓe a Ekiti da 'yan sanda na ciki da na waje, da waɗanda aka samu malafa da wani abu safa a kanyanka a gane ko su wane ne, inda aka aika su arewa maso gabas, da 'yan matan nan namu da suka ɓace wata takwas da suka wuce da an same su. Saboda haka wannan ya nuna gwamnatin PDP ita abinda take so a ce ita take cin zaɓe, ce ta sukuwa a kanmu. To idan kuka ƙyale ta suka ƙara sukuwa a kanmu ta shekara hudu, in kuka gani ba za ku gane ni ba, ni ma ba na gane ku ba. In ana ta kai ba a ta kaya, mu rufa ma kanmu asiri mu kori PDP, mu kafa